fari daga ni nake haɗin Allah ne. Zuciyata ke ɗai na baiwa mai suna Hauwa. So mu fari daga ni nake haɗin Allah ne. Zuciyata ke ɗai na baiwa mai suna Hauwa. Wai ashe so bai gane ɗan gari balle ba ko zo mu zauna ba zai zama zaman saba ba. Zuciyata ke ɗai take bukata zai guna sahibata a zaman mani da ke ba saba. Murmushi na kina kwantar da hankalina. Hauwa in ga ki guna ya daina guna. Tausaya min ki ban so ya daina kuna. Duk da na san kina so na rabin jikina. Bai ashe so makaho ne bai da baki balai kunne. Zuciyata na tantance ke kaɗai ni na lamunce. Abinki na zarci ɗan aiki tausaya hubi. Akan kina zarci ɗan aiki tausaya hubi. Gaba da magauta kama hannuna mu tafi. Kusa amana zan riƙe miki in kin so ni. So da daɗi karkice mini aikin barni. Ibtila'in so karki sani a bar ƙauna. So mu fari daga ni nake haɗin Allah ne. Zuciyata ke ɗai na baiwa mai suna Hauwa. Wanda na dama fara an ce ji tausayin lade. A kwakwalwa na lissafi yana zuwa sosai. To amma sai dai Yusuf danki ne na zam daidai. Me fa hannunki zabin so na sa ya zam daidai. Hauwa kin kai ya samun ki ne nake buri a rayuwa. Sirri wani ba ta biyar wani kan ki wasu su nemi ni gani gani. Kashe masoya mun zama sun gani kila dai na fi su farin gani. Hauwa da gayu so bar wani rabbi ne ya haɗa mu da ke san ki a rai ba za ni cire shi ba. Hauwa zama da ke ne riba da ke gaɗe ni saba. Zuciya ta kusa da san ganin mai haiba. Rayuwa ta ke ce cikin luburin duba. Da san kini aka sanni duk lokaci na bar miki Hauwa.